Shin kun san ƙabilar da maza ke dukan mata kafin su aure su? Ƙabilar Shimba ƙabila ce mai daɗaɗɗen tarihi a ƙasar Habasha wato Ethiopia, wacce take rayuwa a cikin tsaunuka. Mafiya akasarin al'ummarta na zaune ne a yankin Omo Valley da ke kudancin ƙasar ta Habasha, wanda kuma sun yi amanna da kiwon shanu, domin wani lokacin da a taɓa musu saniya gwara ka tattara su ka yi gaba da su ko ka dake su. Wannan ƙabila ta ƙware wurin riƙo da al'adarta. To sai dai abin mamaki shi ne yadda mata ke roƙon mazajen da suke so su aura su lakaɗa musu ɗan banzan duka. Hikimar yin hakan a cewarsu shi ne, hakan zai tabbatar da tsantsar soyayyar da mace ke yi wa namijin, yayin da a ɓangaren namijin kuwa za a iya kiransa da gwarzo. Ƙarin abin al'ajabi a nan shi ne yadda za a yi wannan ɗan karen duka a bainar jama'a, ta inda kowa zai tabbatar. Wannan shi ne yake zama hujja ko kuma dalilin da zai tabbatar da cewa an biya sadaki na biyu kenan.